ina ahlul baiti rasulillahi, ina masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gudumawa gare ku. Na zo ɗiban magani na ce bari in yi ma 'yan uwa masoya manzan Allah ƙarin bayani akan wannan matsala. Akwai wanda Allah ya jarabce su da arziki suna fama da ƙiyayya na maƙiya, wai ko kuma wani suna da sake. Ka san matsalan tana da yawaituwa yanzu a cikin al'umma, amma ka san matsalan ta dami yanzu, amma kai ka zauna har matsalan ta zo ta cimma, daga baya kuma ka zo kana ta da ka sani ka kwana cikin matsala. Rigirgi mahaukaci ɗan ne gobe da nisa, in ka tashi kayi da gaske matsalan ta zo ƙarshe daga matsalar rayuwanka. Allah shine mafi sanin komai, Allah ke jarabtan bawa da komai, amma fa Ubangiji kar ka manta ya ce tashi in taimake ka. Ubangiji ya baka kuma shi zai tsare ka, zai kare ka, amma in ka tashi, in baka tashi ba ruwan shi da kai, yana kallon ka. Iyakaci ne baka dama ka yi, in wancan shi ma ya nemi dama a kanka ya yi cutar da kai, Ubangiji shi nan shi ma ba su dama. To kai ka nemi dama ka tsara kanka kafin wani ya zo ta kanka. Me ake yi? Rangwangwam za ka haɗa ma kanka na tsari da kariya, tsarin jiki da kariya, ma'ana dafa'i kenan na yankan shakku wanda muke kira rangwangwam. Da Allah a zo a samu kwabran bishiya irin wannan busasshe wanda aka sa wuta a ƙasan shi saboda bushewansa. A zo a samu ɓawon jiki irin haka waɗanda suka bushe, ana zuwa akan samu ɓawowwakin haka, ana zuwa ana ɓaɓɓallo su haka, sannan a ɓallo ɓawowwakin a sassaƙi wajen baƙin, ma'ana wajen mai wannan gashi yanda ya ɓata mun hannu, sannan a sassaƙi jikin ainihin bishiya. Da Allah a je gida a samu sabon ƙwarya a zuba, a samu wanda zai yi kamar ƙwarya uku, a zuba wannan ƙwaryan daban, wannan ƙwaryan daban, kowane ƙwarya da ka yi amfani da shi tsawon kwana uku. Akan samu ruwan saye, ma'ana ruwa mai gudana, ko ruwan rafi, ko ruwan kogi, ko kuma ruwa inda baya karewa, ko na rijiya ne, ko na iya ne, in dai ruwan baya karewa to shi ake samu. Ko kuma ka samu ruwan sama, ruwa daga taskar Allah kenan, min indillahi, ma'ana zatin Allah, da shi za a jiƙa. In an jiƙa da safe za ka ke ɗiba hannunka uku, ka ɗiba ka sha, ka ɗiba ka sha, ka ɗiba ka sha. Da Allah ka ɗiba ka je gefe ka shafa a jikinka, amma kar ka manta ana rubuta laƙar ja'akun a kowane ƙwarya ɗaya. Za a rubuta laƙar ja'akun ƙafa 313 a wanke da shi, da wannan ruwan za a ke wanke rubutun, sannan da wannan ruwan rubutun za a ke jiƙa, za a ke wannan jiƙa ƙwarya uku, wannan daban, wannan daban, wannan daban. Kaga samun ka ya ƙaru, kaga ƙarshen maƙiya ya zo. Ga su nan amma bayan da za su yi da kai, ga maƙiyan saboda duk rayuwar da ba ƙiyayya ba ta yi, ga maƙiyan amma sun rasa yadda za su yi da kai, su yi sai dai su haƙura. Kafin Allah kenan, babu wanda ya isa ya rusa. Sannan ga neman da kuma arziki duk sun kafu, sun ƙaru, sun wadata, sun arzuka. Don haka wannan sirrin a yi daga